So ba wai gambling za ka yi ba, kawai za ka yi prediction ne. Za ka zaɓi ƙasar da kake so, kake tunanin za ta yi winning a cikin wannan, sai ka yi clicking a kanta. Yanzu ga Croatia Morocco, to amma an riga an zaɓa wasan jiya ne. Yanzu dole sai dai mu wasan gobe shine za mu iya yi. Bari ku gani next match. To Morocco za su yi da Switzerland, Kamaru, gashi nan dai Korea, ga Portugal, Ghana, ga su nan wasanni 8 ne da ake. To amma yanzu an daina wasanni 8, an dawo wasa 4 a rana, bibbi kenan. Yawwa, to ga su nan kullum su daina su ne. Ni yanzu bari sai in zaɓi wanda nake tunanin su za su yi. Tunda kaga akwai Kamaru, Switzerland, Uruguay, Korea, Portugal, Ghana da dai Brazil da Syria. To na zaɓi Kamaru. Wannan kuma bari mu ga, na zaɓi Uruguay. Kai barin ɗau Ghana, su ne Afirka namu. Nan kuma Brazil zan ɗauka. To sai in ka tabbatar su kake so sai ka danna. In baka tabbatar, kana da gyara, ka koma ka canja wanda kake tunanin kana confused, sai ka canja. Yanzu sai ka confirm, ka gama, shine ka yi prediction ɗinka, ka tabbatar, sai ka confirm, sai ka clicking akai. To wannan kun ga sun gama nasu ne, jama'a ne sun yi nasu da yawa, gashi nan duk wanda ya gama sai posting. Ka gama, sai mu danna posting ɗin. Danna posting ba,